'Yan uwan Deborah wato Kiristoci sun fito da wata sabuwar dabara da za su yi amfani da ita akan musulmai. To da alama dai tsuguna bata kare ba akan batun Deborah Samuel, ɗalibar da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwalejin ilimi ta Sokoto. Wanda idan ba ku manta ba, a sanadin zagin da ta yi wa ma'aikin Allah, wasu daga cikin ɗalibai abokan karatunta suka ƙona ta da ranta. Kasancewar maganar ta ɗan kwana biyu har ta fara lafawa, to ashe dai da sauran rana a kaba, domin kuwa Kiristoci 'yan uwanta sun fito da ta sabuwar dabara da za su aiwatar akan musulmai. Wato Kiristocin dai suna shirin fito da wata dabara wadda idan ta yi aiki kamar yadda suke so, to musulmai fa da kansu za su ringa kashe kansu da kansu. Dabarar kuma ita ce za su ringa yin kutse cikin shafukan sadarwa na musulmai, wanda a turance ake cewa hacking, wato za su yi kutse su kwace wasu daga cikin shafukan sadarwa na musulmai. To kun san cewa duk wanda aka yi kutse aka kwace shafinsa daga hannunsa, to fa kenan ba shi da ikon sarrafa komai akan wannan shafi, ba shi da ikon goge wani abu, ballantana ya wallafa wani abu. To daga nan ne fa bayan sun yi kutsen sun tabbatar sun sace shafin musulmi, sai kuma su fara wallafa ɓatanci da zage-zage da baƙaƙen maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan shafi. Daga nan su kuma jama'ar gari za su ɗauka mai wannan shafi ne wannan wallafa, daga nan kuma sai a shiga neman sa. To a daidai wannan gaba idan ba Allah ne ya kiyaye ba, wasu suna ganin sa za su iya fille masa kai ba tare da yin binciken ainihin abin da ya faru ba. To ya kamata mu sani akwai fa mutanen da suke da shafukan sadarwa, amma wasu sai su yi kwana ɗaya ba su hau ba, wasu kwana biyu, wasu har sati ɗaya, kai wasu ma har sama da haka sukan ɗauki lokaci ba su hau kan shafukansu na sadarwa ba. Don haka wani ma za a iya kutse akan shafinsa a sace shafin a yi kuma ta wallafe-wallafe ba tare da ya sani ba, yana can yana harkokinsa. To akan irin wannan idan da tsautsayi yana zamansa sai dai kawai ya ga wasu sun zo sun rufe shi da duka kuma sun kashe shi har lahira. Jarumar fina-finan Kannywood Rahama MK, wadda take fitowa a matsayin matar gwamna a cikin shirin kwana 90 na tashar Arewa 24, ita ce ta wallafa wannan sanarwa a cikin wani group na WhatsApp, inda ta ɗauko wallafar da Kiristocin suka yi akan shafin Facebook akan wannan al'amari. Ga kuma rubutun wallafar kamar yadda Rahama MK ta ɗauko ta kuma wallafa. To wannan kamar yadda kuke gani ita ce wallafar da Rahama MK ɗin ta ɗauko daga shafin wani Kirista, inda wallafar take cewa, Next move. Hack a Muslim guy's account from Sokoto and use it to blaspheme. Then his own people will start looking for his head. A takaice kuma da Hausa wallafar cewa ta yi, abin da za mu yi na gaba, mu sace shafukan musulmai 'yan Sokoto sannan mu yi ɓatanci akan shafukan. Idan muka yi haka, mutanensa ne da kansu za su ringa neman sa domin su sare masa kai. A ƙasan wallafar an yi faɗakarwa mai muhimmanci zuwa ga musulmai wadda take cewa, don Allah a kula da wannan, sannan kuma a ɗauke shi da muhimmanci. Allah ya tsare, don Allah ku taimaka ku kawo da wannan masifar, ku wallafa wannan saƙon domin tunatar da 'yan uwa musulmai. Arna sun fara wani mummunan shiri kamar yadda kuka gani, duk wanda ya sa lambar wayar shi a shafin Facebook da Instagram ya gaggauta cirewa, sannan a ƙara gyara password wato kalmar shiga shafukanka. Don Allah mu taimaka mu yaɗa har duk wani mai kafar sadarwa ya samu wannan saƙon domin ɗaukar mataki. To mu ma dai muna kira da kuma jan hankali, dan Allah idan kun ga ana yaɗa ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani shafi, to ku tabbatar kun bi diddigi kun yi bincike kafin ku ɗauki mataki, saboda kar a je a yanke hukunci akan mutumin da babu ruwansa, daga ƙarshe kuma a zo ana da na sani. A garin neman aikata abin da ya dace sai kuma a zo a aikata mummunar ɓarna. Allah ya kiyaye mu.